Nukiliya ƙayataccen kafce ne da yake ƙunshe da darasi dangane da fashewar nukiliya da kuma abubuwan da ka iya biyo baya idan ya fashe. Idan wannan ne zuwanka karo na farkon zuwa wannan channel, kar ka manta da danna subscribe don samun batutuwa dangane da Indiya Hausa. Ƙayataccen labari ne da yake ƙunshe da annobar fashewar nukiliya wanda yake sanadiyar mutuwar miliyoyin mutane da kuma haddasa annobar guguwar tsunami kenan da dai duk wani abu da ya shafi girgizar ƙasa, tsunami da dai sauransu. Ba iya fim bane wannan, yana ƙunshe da wasu darussa na musamman da ya kamata al'ummar wannan zamani su fahimta dangane da makami ko kuma in ce mummunar makami mai suna nukiliya. Bayan karamar nukiliya da Amerika ta taɓa wullawa yankin Hiroshima bayan a lokacin yakin duniya na biyu, za mu iya cewa har zuwa wannan lokaci ba a taɓa sake ko kuma amfani da nukiliya a yayin yaƙi ba. Hakan ya faru ne sakamakon sanin cewa shi fa nukiliya wani irin makami ne wanda yake ƙarar da dangi baki ɗaya, ba iya kuma dangi ba, yana iya kawar da yankuna baki ɗaya. Kai dai ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka Capture 24 TV don sanar da kai da zarar an sake wannan fim da kuma lokacin da aka sake shi da ma kamfanin da za su fassara shi baki ɗaya.